kowa ya wanke ziyatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka kwace kanka daga masu damkanka. In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane. Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah ya biya da jama'a mun fahimta. Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne ka yi haƙuri, ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi. Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah ko ka karbi motan da su karbi kayansu kuma sai ka yi ciko. Gaskiya ne ma. Wallahi sai ka yi ciko. Gaskiya ne. Duk kwaɗayinka wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayen mutum sai kun amince tukunna ku kada mai ƙuri'arsa. Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi. Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Gaskiya ne. Allahu Akbar. Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar. Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba.